To fa, bayan mahaifin Ɗahiru ya gano meye alaƙar Ɗahiru da kuma Zara, wacce ta kasance ta zo kamfaninsa domin da su haɗa hannun jari a lokacin da yake intabiyu da kamfanonuwa daban-daban. Sai dai a wannan lokacin ne bayan yadda babawo ya shigo zuwa ga ofis ɗin su Ɗahiru a yayin da suke tattaunawa da shi da mahaifinsa, a nan ne ya nemi alfarma kan cewa yana son ya ga Ɗahiru, wanda mahaifinsa ya ce ya tashi ya ga babawo. Sai dai babawo bayan ya gama faɗa masa kan cewa fa yanzu ya ga Zara da kuma sauran 'yan kamfaninsu, wanda ya kasance za su shigo zuwa ga wannan ofis ɗin kuma zai tattauna da su. Sai dai Ɗahiru ya firgice inda ya faɗa mahaifinsa zai fita nan da minti 2 zai dawo. Hakan ne ya sa mahaifinsa ya ce saura kamfani ɗaya ba zai bar shi ya fita ba. Sai dai hakan ya jawo ne lokacin da babawo ya faɗa wa Ɗahiru wannan magana. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu. Nace idan ya kasance wannan ne zuwanka na farko, muna gano kanka ka danna subscriber da kuma alamar karrawa, domin hakan shi ne zai baka ganin shirin namu da zarar ta ɗora. Sai dai ko bayan ya Ɗahiru mahaifinsa ya hana shi, daga ƙarshe dai Hajiya Zara sun shigo zuwa ga wannan ofis ɗin, wanda in ba ku manta ba shigowarsu ya sa Ɗahiru ya tashi tsaye inda ya juya baya, ganin kan cewa fa mahaifinsa ya matsa sai ya zo sun tattauna da su. Hakan ne sa Ɗahiru ya zo. Sai dai Zara ta so ta gane kan cewa fa kamar Ɗahiru ne, amma ba ta gane shi ba. Sai dai daga ƙarshe yadda mahaifinsa ya matsa, hakan ya sa Ɗahiru ya jiyo suka ido huɗu da Zara. Sai dai a lokacin da suka ido huɗu da Zara, a lokacin ne kowanne a junansu suka riga suka ji wani darasi a cikin zuciyarsu, wanda daga ƙarshe Zara kawai ta basar kan cewa ma ba ta san shi ba. Sai dai mahaifinsa ganin kan cewa shi ne mahaifinsa, sannan kuma ya san halayen ɗan nasa, hakan ne ya sa bayan sun fita inda ya tambaye shi me ya haɗinsu da wa'annan 'yan kamfanin. Sai dai Ɗahiru kasancewar ba ya mahaifinsa ƙarya, hakan ne ya sa ya bayyana masa dukkan abin da ya faru tun lokacin da ya koma garin Kano da yin garuwa. Hakan ne ya sa suka haɗu da wannan baiwar Allah mai suna Zara, wacce ta kasance mahaifinta yana da ɗumbin dukiya. Sai dai duk wanda za ta yi soyayya da shi baya soyayya da ita don Allah, sai dai don wannan dukiya ta. Hakan ne ya sa ta ce a zaɓo mata mutumin da zai so ta don Allah, kuma wanda za su yi rayuwa da shi. Sai dai an mun tayin ne a lokacin da nake garuwa, kasancewar ina sana'ar ruwa. Hakan ne ya sa na amince, wanda idan har ban amince da wannan maƙudan kuɗaɗe da suka mun tayi ba, za su iya gano kan cewa fa akwai ƙudurina da na zo da shi, domin kuɗi ne ba ƙaramin kuɗi ba. Duk da cewa a lokacin da ta ban kuɗin na ce ta ajiye rabi, da ta bani miliyan 3, duk da cewa mun yi miliyan 6 za ta bani a wata 3. Bayan dai ya gama faɗa mahaifin nasa dukkan abin da ke faruwa, mahaifin nasa inda ya faɗa masa kan cewa to kai yanzu kana son ta ne, ko kuma a'a kawai kana mata biyayya ne domin da ka samu ta cimma muradinta, inda ya faɗa masa kan cewa a da dai lokacin da ya fara ganin ta bai ji ta yi masa ba, amma yayin da suka fara mu'amala da ita da kuma yace ya ga danginta suna bibiyar ta, hakan ne yasa ta kwanta masa a rai, sannan kuma ya ji yana so da ya aure ta. Sai dai mahaifinsa ya yi masa alƙawarin kan cewa fa zai aura masa ita idan har ya yarda da cewa fa zai auri Zara. Sai dai Ɗahiru ya faɗa masa kan cewa ko da a ce za a auri Zara, to haƙiƙa ko da a ce zai auri Zara, to ba fa za a yi hidimar biki ba, kawai dai za a yi shagalin biki kamar yadda aka saba, amma ba tare da an yi taron gargajiya ba, ma'ana taron da ba. To masu kallon mu da sauraron mu, na ce idan ya kasance wannan ne zuwanka na farko nan channel namu mai albarka mai suna Duniyar Shirye TV, muna ga ka danna subscriber da kuma alamar karrawa, domin hakan shi ne zai baka ganin shirin namu da zarar mun ɗora. Ita kanta Zara daga ƙarshe dai ta yarda za ta auri Ɗahiru, kasancewar yadda ya faɗa mata dukkan al'amurorin da yake faruwa da shi, sannan kuma da yadda ya bayyana mata tarihinsa. Hakan ne ya sa ta aminta da shi, sannan ta ce za ta aure shi a lokacin da ya gama bayyana mata. Duk da cewa lokacin da ta same shi a kamfaninsu bata yarda da za ta aminta da shi ba, ma'ana za ta aure shi, amma daga ƙarshe da ta ji tarihin nasa irin nata ne, hakan ne ya sa daga ƙarshe ta aminta da shi. Da muka kuma ɓangaren Lailu da kuma Amira. Lailu da Amira dai a yanzu ana so da a yi musu baiko, kasancewar fa Lailu ya damu da Amira, wannan haukan nasa ya fara samun sauƙi. Ku bayyana mana ra'ayinku game da wannan shiri da muka baku na hamshakin shirin nan mai suna Wata Shida mai dogon zango. Mun gode masu kallon mu da kuma sauraron mu.